Albam ɗin Nura M Inuwa na 2021 ya kafa babban tarihi a duniya, domin kuwa ba a taɓa samun wani mawaƙi ba wanda ya kafa wannan tarihin a albam ɗinsa. Mai sauraro gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan dan Allah kada ka manta, idan wannan ce shigo ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, kamar yadda dai muka kawo muku rahoton cewa wasu masoyan Nura M Inuwa sun fita zanga-zanga har studio ɗinsa, domin kuwa bai saka musu albam ba, su kuma ba za su iya jira ba. Hakan ne yasa suka fita zanga-zanga domin su yi wa Nura M Inuwan ko zai rage lokacin da zai saki wannan albam ɗin nasa. Kamar yadda dai ka sani, kowanne masoyan Nura M Inuwa jira yake saki wannan albam ɗin, domin kuwa daga jin sunan albam ɗin ya san zai yi nishaɗantarwa. Hakan ne sa masoyan Nura M Inuwa suke ta jiran lokacin da zai saki albam ɗin. A cikin mawaƙan nan dai babu wanda aka fita zanga-zanga domin bai saki albam ɗinsa ba. Kaga kuwa Nura M Inuwa ya ajiye wani babban tarihi a duniya, domin kuwa babu wanda bai saki albam ɗinsa ba aka tafi mai zanga-zanga har studio ɗinsa domin ya saki wannan albam ɗin. Kai ma ka san cewa mai sauraro, ba a taɓa yin wannan mawaƙin ba sai Nura M Inuwa, domin dan bai saki albam ba aka tafi mai zanga-zanga. Kamar yadda ka sani dai, idan ma ba a damu da waƙarka ba, ko ka saki ko kakka saki duk uwansu ɗaya ubansu ɗaya, domin kuwa su masu sauraro kana saki kawai aikinsu su ji, in ta yi daɗi su ji, in ba ta yi ba ba za su ji ba. Amma da yake sun san wannan gwarzon mawaƙi ne Nura M Inuwa, kawai suka fita zanga-zanga saboda bai saki wannan albam ɗin ba. Shi ma kansa Nura M Inuwa ya jinjina wa masoyan nasa. A halin yanzu dai, tunda Nura M Inuwa ya ga an yi mai zanga-zanga akan wannan albam ɗin, shi yanzu kawai ba shi da wani buri face ya sako wa masoyansa wannan albam ɗin, domin ya san cewa wannan albam ɗin da zai saki zai nishaɗantar da masoyansa. Dama shi aikinsa kenan, abin da ya faɗa ya nishaɗantar da masoyansa. To haka ya zage dantse ya ga ya rubuta wannan albam ɗin yanda zai fahimtar da masoyansa kuma ya nishaɗantar da su. Mai sauraro, a tunaninka cewa albam ɗin Nura M Inuwa zai zarce na kowanne mawaƙi duba da zanga-zangar da aka yi mai? Sauran mawaƙan kuwa babu wani masoyinsa da ya je mai zanga-zanga akan bai saki wannan albam ɗin nasa ba. To mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa.